Ya za a yi littafi na ɗari, na ɗari kuma na 27. Kai, na rikice fa sosai fa. Rashin kawo muku labarin nan mu da masoyinmu ba ƙaramin rikitar da ni ba, domin dai gaskiya na yi niyya kowane rana sai kun samu labari, musamman ma ya za a yi, bana buƙatan ku tsaya kuna jira. Na so sai mun kammala labarin a ɗan ƙanƙanin lokaci, amma Allah bai so ba, aka samu matsala na tangarɗa na kayan aiki, wanda cikin ikon Allah yanzu dai mun magance matsalar. Allah Ubangiji ya ƙara tsarewa baki ɗaya. Kada ku manta sunan labarin ya za a yi kuma littafi na 27, wanda ya samu rubutu daga Ruqayyat Binta Umar Abbali. Da zan ce Ruqayyat Ibrahim ga wata. Binta Umar Abbali ita ce ta rubuta muku labarin, wanda ni Sadiq namiji wannan nake karanto muku shi a madadin karatuna na sadaukar da shi ga Zizi Zaliha. To yanzu kai tsaye za mu ɗaura. Ban fa sanar da ku inda muka dakata ba ko? To ku haƙuri. Mun dakata a littafin a baya, aikuwa ya cinye lokacin da ɗauko kwano domin dai na wanke. Na yi farin ciki sosai, sai na ɗora masa ruwan wanka, ya wanke jikinsa tsaf, ya shirya cikin yadi mai sauƙin kuɗi. Ya yi mini sallama ya fita da niyyar zuwa kasuwa domin ya sau kayan sana'arsa da suka ƙare. A littafin da ya gabata masu saurare idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? Sai dab da magariba Anty Hamida ta fito da niyyar tafiya gidanta. Lokacin na yi wanka ina zaune a tsakiyar gida ina ta duba Dalailul Khairati. Na ɗauki hijabi na da ke ajiye a gefe na saka tare da cewa Anty Hamida har kin fito? Ta ce ai na yi dare ma sosai, na san ma kafin na je gida isha'i ta yi. Na ce gaskiya kan bari na kira ka ki hanya ko? Takalmina na saka muka fita daga gida, muna ɗan taɓa hira kaɗan. Dab da za mu fita bakin titi sai muka haɗu da Sakina, budurwar Bahago da zai aura. Abun mamaki kawai muka ga ta ɗauke kanta tana yatsina fuska fau. Ta wuce mu har sai da ma ta bige kafaɗar Anty Hamida. Duk sai muka juya muna kallonta da tarin mamaki abun da ta yi. Anty Hamida ta ce wannan mahaukaciyar me take nufi ne wai? Murmushi na yi ban ce komai ba, amma zuciyata cike take da mamakin abun da ya faru. Wato Bahaushe ya yi gaskiya da yake faɗin ba za ka taɓa gane masoyi na gaskiya ba sai masifa ta same ka. Wannan ya tabbatar mini da cewa dama duk haukan da take yi a can baya ƙarya take, ba son shi take ba. Tun daga zahiri nan ta nuna mana. Sakina ba ta taɓa zuwa gidan mu jaje ba, ko gaisuwar tokar ma ba ta zo ba. Uwa uba kuma da ubanta ake ta ƙoƙarin ganin bayan Bahago. Allah ka haɗa mu da masoyanmu na gaskiya a duk inda suke. Har muka fita titi muna tattauna wannan al'amari da yake faruwa. Anty Hamida tana ta mamakin abin da Sakina ta yi mana. Ni dai kan murmushi mai ciwo kawai nake yi, ina ƙara cewa komai. Tsabar mamaki ma na gagara ƙara magana, tsabar yadda ma duniyan ta koma kowa kansa ya sani da mafitarsa. A yadda Sakina take bala'in son Bahago, wallahi ban yi tunanin sanadiyar abin da ya same shi za ta iya juya masa baya ba. Sai gashi tun ba a je ko ina ba ta bayyana mana wannan ƙarara. Anty Hamida ta dinga rantsewa da Allah idan Allah ya kubutar da shi ba zai aure ta ba, tunda dai ba ta da mutunci. Sai da ma ta samu abin da hawa tukunna na juya na koma gida da tunani mai yawa a cikin zuciyata. Bayan sati biyu kanin Alhaji Lawan ya zo har gida ya yi sallama da kawu ɗan Juma. Lokacin shi kaɗai bai fita ba, tun da ranar Lahadi ce sai ya fita suka gaisa. Wai ashe ma kuɗin aure suka dawo da shi, a cewar Alhaji Lawan ɗin. Wai ya yi wa ‘yarsa miji gudun shiga haƙi, suka dawo ma da kuɗin da Bahago ma ya kai musu da zummar ma auren ‘yarsu. Kawu ɗan Juma ya karɓi kuɗin ya shigo gida da ɓacin rai mai yawa a tare da shi. Ya tsaya daga bakin kofa yana yi mini bayani kafin nan shiga gurin Baba Hama domin faɗa mata halin da ake ciki, tun da dai kawu Sammani ya fita. Ajiyan zuciya na sauke bayan ya bar gurin, na koma na kwanta ba tare da na sa damuwar hakan a raina ba. Kawai dai na ci gaba da addu'ar neman zaɓin Allah a cikin zuciyata. Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da shine yafi alkhairi. A hankali ya dafa kafaɗarsa tare da faɗin abokina me ke damunka? Kallon sa yana sake nazartarsa, domin dai shi a yanzu gaba ɗaya tsoron mu'amala yake da wani, sakamakon yadda aminci da yadda ya jawo masa tasko. Tun da ya shiga gidan prison mutumin ya dame shi da tambayoyi, sai dai kan ya kasa sakin jikinsa da ya yi masa ma bayanin dalilin shigowarsa saboda gudun abin da ya iya kaje ka dawo. Yana jin tsoron sake yin mu'amala da wata ƙabila ko yare saboda masifar da yake ciki a yanzu ta dalilin hakan. Wannan mutumi da yake ya biya damu da lamarinsa Bayarbe ne, amma kuma musulmi ne. Yana lura da shi sosai, yana riƙe da addininsa. Lokacin sallah baya wuce shi, kusan koyaushe shine yake musulmanci. Ɗakin su ɗaya amma duk ya fi su shekaru.
Su 8 ne a wani tsukakken ɗaki da ko arzikin shimfiɗa babu. A jin zuciya ya sauke ya kalle shi karo na farko da ya je jajircewa, ya ji ya amince ya faɗa masa duk abin da ya shafe shi. Ya ce, cikin matsananciyar ciwon kai ne yake damuna, sai kuma ma yawan faɗuwar gaba. Amma na san wannan baya rasa nasaba da halin da nake ciki a yanzu. Ina kuma tunanin gidanmu da halin da suke ciki. Ni ne namiji babba a gidan, ni nake kula da iyayena da kakata, sai kuma matata, 'yar uwata da aka yi mana auren zumunci. To duk lokacin da na tuna halin da suke ciki na rashi, nakan shiga damuwa mai tsananin gaske. Zama yayi a kusa da shi tare da cewa ita wannan damuwar da ka kasa cire ta a ranka ita ce ke haddasa maka ciwon kai. Duk wanda ka gani a wannan gida akwai dalili da ya kawo shi, amma kuma ba zan ce duka ba, domin dai da yawa daga cikinmu ƙaddara ce ko tsautsayi ko kuma sawun ɓarawo. Wannan shine mummunan ƙaddara kamar ni kenan. Da ya furuci wanda ma 'yan adawa suka aiwatar da mugun nufinsu sanadiyyan furucin bakinsa, sai suka jingine lamarin a kansa. Har aka kawo ni wannan gidan aka ɗaure ni. Numfashi ya sauke kafin ya ci gaba da cewa, ni sunana Ayuba Abinyo, ni mutumin Enugu ne. Asali na Bayarbe ne, iyaye da 'yan uwa duk suna can. Na zo nan ne domin dai neman kuɗi. Ina nema ina kuma taɓa siyasa, sai Allah ya haɗa jinina da ɗan takarar gwamna Abiola Akande. Na san kai ma za ka san shi. Tunda dai ba za ka saninsa ba, tunda dai kana mu'amala a garin. To ina ɗaya daga cikin manyan yaransa masu yaɗa manufarsa ta alheri. Ba na shakkar shiga ko ina domin na nuna ɗan takarana. Siyasa ra'ayi ce. To ni gaskiya ina da aƙida. Na riƙe Abiola hannu biyu, musamman ma da na fahimci manufofinsa akan talakawa, duk da ma ba a shaidar su. Amma ina da yaƙini a kansa idan an yi duba da irin taimako da yake yi wa jama'a. Ni kaina sai da ya yi mini gida, ya yi mini aure, ya bani mota tare da jari mai ƙarfi wanda ma nake juyawa bayan siyasar da nake. Ƙoƙari da jajircewa ya sa 'yan adawa daga ɗaya ɓangaren suka dinga janyo ni jikinsu ina ta turjewa. Akwai manyan 'yan siyasa da suke tare da gwamna mai ci a yanzu da suka yi mini alƙawarin kyautar miliyoyin kuɗi domin na daina tafiyar Abiola, na koma jam'iyyarsu. Na ce ba na buƙata. Sun buga babu nasara, sai suka fara barazana kasancewar mulki yana a hannunsu. Sun ɗauka zan tsorata, hakan sai ya ƙara yi mini ƙwarin gwiwa. Na ci gaba da watsa manufofina kan Abiola. Na dinga watsa manufofina na Abiola a midiya da gidajen rediyo da sauran kafofin sadarwa. Hakan kuma yana ƙara mana magoya baya daga sassa daban-daban. Duk wanda ya duba abin da na rubuta ko kuma ya ga abubuwan alkhairai da na bayyana na Abiola, sai kaga mutane sun yi ca a kan shi, suna ƙaunarsa. Ranar wata Litinin na shiga gidan rediyo tsawon awa ɗaya na ɗauka domin wayar da kan al'umma akan jam'iyyarmu da manufofin jam'iyyarmu na alheri. Cikin ikon Allah saƙo na ya isa inda nake so, domin kafin a rufe shirin na amsa tambayoyi da yawa. Matsalar lokaci ya sa aka datse shiri. Ganin haka ya sa na sake siyan fili na awa 2 domin dai sake gabatar da abin da zai sa mu cimma nasara. To ashe wannan abin da ya faru ya ɗaga musu hankali matuƙa da gaske. Sai suka fara farauta ta da iyalina. Suka dinga tura mini 'yan daba da 'yan sara suka wanda suka yi sanadiyar mutuwar mai gadin gidana, duk a ƙoƙarinsu na su shiga gidan su kashe, kafin ma zuwa ranar da zan sake shiga gidan rediyo domin jin ra'ayi na al'umma, wanda na saya kuma aka bani dama, aka bani lokaci. To ba ma sai na je wurin ba, haka suke nufi. Yanzu babban damuwarsu shine su ga ƙarshen rayuwata. Wannan yunkuri da suke aikatawa ya sa mai girma Abiola ya bani guri a gidansa da yake cike da jami'an tsaro, na koma can da iyalina. Barazanar da suke yi mini bata hana ni sake shiga gidan rediyo domin yaɗa manufofinmu ba. Na fito cike da ƙwarin gwiwa da nasara, tare da farin cikin samun goyon bayan jama'ar gari. Ashe sun turo yaransu suka tare mini hanya. Muka fara ba ta kashi da su, domin dai ni ma jikina akwai wuƙa. Na fito da ita na ce wallahi duk wanda ya taɓa lafiyata a cikinsu sai na yi ajalinsa. Sai aka samu wani tsagera a cikinsu ya zo gurin da nake da wani zarto da a hannunsa, ya fara kai mini duka ta ko'ina. Na yi saurin shiga mota, na kulle da ƙarfin gaske, na ja motar zan bar gurin. Cikin tsautsayi na buge wannan da ya zo da zarto domin ya yi mini rauni. Sai ya faɗi a gurin. Ban tsaya ba saboda na san suka samu nasara a kaina kashe ni za su yi. Kawai dai na farari mota na a guje na bar wurin. Ashe faɗuwar ya yi akan ajali, bai shura ba, ya mutu. Dama kuma cikinsu
wani yana yin bidiyo da wuƙa a hannuna ina faɗi sai na yi ajalin wanda ya zo kusa da ni. Sai ɗaya daga cikinsu ya fito da wuƙa mai kaifin gaske caccakawa wanda na buge a mota bisa rashin sani na buge shi. Shi kuma sai caccaka masa ta yadda zai zamto ni na kashe shi da wuƙa. To da yake su ne suke da gwamnati babu wani dogon bincike, jami'an tsaro suka shiga harkan har cikin gidan mai girma gwamna Abiola. Mai girma Abiola suka ɗaura mini ankwa suka sa ni a gaba a motarsu. Mai girma Abiola ya dinga bin su domin dai neman ƙarin bayani, sai suka ɗora laifin a kansa da cewa duk abin da nake aikatawa na ta'addanci da su to da sa hannunsa. Saboda haka idan ya yi kuskuren yin wani abu a kan lamarin ko ya hana hukuma aiwatar da hukunci, to shi ma fa bai fi ƙarfin gwamnati za ta ɗauki mataki a kan shi. Wannan dalili ya sa ya zuba musu idanuwa suka tafi da ni, amma na tabbatar da cewa mai girma ba zai bari a kashe ni ba, zai san yadda ya yi ya samu matsala da su. Dama kuma burinsu na daina wani motsi akan abun da ya shafi siyasa, tunda na ƙi yarda da tafiyarsu shine suka shirya wannan makirci a kaina. To ni wannan dalili ne ya kawo ni wannan gida na yari, kuma na yi alkawari idan Allah ya kubutar da ni zan gabatar da azumi 60 kamar yadda addini ya tanada, tunda na yi kisa a bisa tsautsayi. A jiyan zuciya ya sauke yana kallon sa ya ce, labarinka ya sake cusa mini tsanar siyasa a cikin zuciyata. Dama can tun fil azal bana da gwani a siyasance, kai ko katin zaɓe bana da shi saboda ban ɗauki al'amarin da muhimmanci ba, duba da yadda na ga yadda matasa ke salwantar da rayuwarsu domin cikar muradin wani wanda duk lokacin da ya samu nasara zai manta da cewa komai da waɗanda ma suka sha masa wahala. Ya fara ma gina kansa da iyalansa da danginsa. Ba na ra'ayin siyasa, shi yasa ko kaɗan saboda wannan ƙalubalen. Yanzu ka ga dalilin farin ciki ga wani, ka ganka a nan cikin manya-manyan 'yan fashi da makami. Idan ma hakan ya yi sanadiyar mutuwarka, na tabbatar da cewa wannan mai gidan naka ba shi da matsala, tunda dai akwai irin ku da yawa a gari. Sai ya samu wani ya ci gaba da amfani da shi domin cikar burinsa. Dukkaninsu ba sa da gaskiya kuma ba sa tsoron Allah. A lokacin da suke nema za su saki kuɗi, sannan kuma za su dinga rantsewa da Allah da girmansa da kuma nuna cewa tabbas za su yi abin da al'umma suke so. Amma daga zarar sun samu abin da suke so shikenan sai su mamanta da cewa da komai, sun mamanta da alƙawarin da suka ɗaukar wa mutane. Sai su fara gina rayuwarsu suna ta tara kuɗi da ƙadarori domin dai kowa ko da bayan sun mutu rayuwar 'ya'yansu ta riga da ta inganta. Sun magance musu duk wasu matsaloli, su je lahira da nauyin al'umma a kansu babu damuwa. Shi ya sa ma bana sha'awar bibiyar su ko yi musu wani wahala. Burina na nemi gumina da gaɓoɓin jikina da ƙarfina, wanda duk abin da na samu haƙiƙa ba ta da sanadiyyar siyasa ba ne na same shi. Murmushi ya ɗan dafa kafaɗuna tare da cewa, Ali, yau ina so na cire maka shakku akan wasu 'yan siyasar da kake munana musu zato. Zan iya rantse maka da Allah cewa ba duka ne lalatattu ba 'yan siyasa. Akwai gwamnonin arewa da zan iya lissafa maka waɗanda suke da kishin kansu da kuma kishin talakawansu tabbas. Akwai kuma 'yan handama da babakere waɗanda burinsu kai su samu su inganta kansu da zuri'arsu. Ba zan iya jayayya da kai ba idan ka ce akwai su, amma ban yadda kai musu kuɗin goro ba, domin dai akwai nagari a cikin al'umma. Kada ka kuskura ka ce kaf al'umma lalatattu ne, domin manzon Allah ya hane mu da aikata haka. Ya sauke numfashi kafin ya ci gaba da cewa, zan yi maka misali da gwamnan Borno Maiduguri wato Zulum. Tunda kaga mutane suna yabon shi kuma suna nuna cewar yana kokari bakin gurgudo, wannan gwamna yana iya bakin kokarinsa akan amanar da ya daukar wa Allah. Amanar da ya dauka na cewar zai kula da al'umma ba a dauka ma. Haka ne. Amanar da ya dauka wanda ya ce zai kula da al'umma. Yana da tausayi matuƙa, kullum cikin tallafa al'ummarsa yake. Ni ba ɗan garin ba ne, amma zan iya ba da shaida a kansa, kuma ko ina na shiga zan kare muradinsa. Sai gwamnan Kano wato Abba Kabir Yusuf, shi ma ku ga daga hawansa ba tare da ya ɓata lokaci ba ya yi bakin ƙoƙarinsa. Za ka ga asibiti da ɗan sauran wasu abubuwa, duk da dai ba a rasa abin da za a ci, tunda ɗan adam baya rasa kuskure. Wannan mutumin adali ne bakin gurgudu, duk da dai bai jima da hawa kujerar mulki ba shi ma, amma ya kawo sauyi da ci gaba a jihar, kuma yana da manufa mai kyau ga al'ummarsa. Idan an yi la'akari da furucin bakinsa, uwa uba kuma ya samu jagora na gari wanda yake dora shi akan hanyar da talakawa za su samu sauƙin rayuwa, wato Madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sannan akwai gwamna Inuwa Yahaya wato gwamnan
jihar Gombe. Shi ma mutumin nan yana iya bakin ƙoƙarinsa tare da sanin makamar aiki, kullum cikin aiki yake da ƙoƙarinsa. Tunda dai ya ɗan yi ayyuka sosai waɗanda za su ƙirgu ba za su ƙirgu ba. Ya za a yi jihar su ta samu ci gaba shine babban burinsu. Kaga yanzu na lissafa maka gwamnonin arewa guda 3 nake da yaƙini a kansu, wato suna da gudanar da mulki waɗanda fa kenan na gani, ko kuma in ce nake gani yadda ake gabatar da abubuwa da suka yi, sauran kan ban sani ba. Sannan kuma shi kansa mai gidana Abiola na yadda da nagartarsa a siyasance, shi yasa ma na tsaya kai da fata domin dai ganin ya samu kujerar gwamnan Lagos don ya kawo wa garin sauyi da ci gaba da ta kowane fanni. Girgiza kansa ya yi bayan ya gama sauraronsa, ya ce, zan iya aminta da maganarka, musamman ma da na ji ka ambaci gwamnan garinmu, wato gwamnan Gombe. Duk da bana siyasa, amma ina jin labarin cewa ina kuma ganin irin ayyuka da yake yi a jihar baki ɗaya na Gombe. Amma bayan wannan ban san ma komai ba akan abun da ya danganci siyasa, tunda dai ba layina bane, ba bangare na ba. Amma hakika dai ina ji sa'i da lokacin mutane suna cewa gwamna mai girma gwamnan Gombe yayi aiki kaza, yayi kaza a wuri kaza, yayi kaza a wuri kaza. Yana dariya ya ce, na ji daɗi da ka fahimce ni, kuma insha Allahu ta'ala haɗuwarmu za ta haifar da alkhairi mai yawa. Yanzu abin da nake so da kai, ka cire tsoro da rashin yadda, ka faɗa mini dalilin shigowarka wannan gida. Insha Allahu zan taimake ka idan na ji abin bai fi ƙarfina ba. Shiru yayi yana nazari kafin ya ce, sunana Aliyu Nasiru, ni mutumin jihar Gombe ne. An haife ni a cikin garin Dukku. Kakana Malam Zangina shahararren malamin addini ne da ya yi shura a wancan lokacin, babu wani malamin tsangaya kamar sa. Ya yi da'awa matuƙa da gaske, sannan kuma ya ba da taimako da jikinsa da ilimi da Allah ya bashi. Yana da guri na musamman da yake ɗaura mahaukata da masu fama da taɓin hankali da ya shafi ɓangaren shaiɗanun aljanu, domin dai ba su magani da kuma yi musu addu'a daga cikin abin da Allah ya yassare masa na iliminsa. Duk wanda aka danganta shi da izinin Allah yana samun waraka, duk wanda ma aka kawo shi wurin shi. Numfashi ya sauke kafin ya ci gaba da bashi tarihin rayuwarsa tun daga farko har ƙarshe da kuma dalilin da ya kawo shi gida har ma suka haɗu da juna. Murmushin takaici Ayuba an biyo yayi bayan ya gama sauraron sa, ya ce, wannan bai kai laifin da ubangidanka zai jingine maka kisan rai ba, sai da kan idan dama can akwai masu yi maka makarkashiya a gurinsa. Sannan kuma kai ma ka yi wauta sosai, domin idonka ya rufe da jin daɗin duniya, wanda ina zargin abin da mai gidanka ya fuskanta kenan. Ya bijiro maka da buƙatarsa saboda yana ganin kamar duniyar ka sa a gaba, addini bai dame ka ba. Ina so na faɗa maka cewa duk irin abubuwan da suke faruwa da rayuwarka ko ƙaddararka da akwai son zuciya, wato ina nufin ka mayar da zina ado a gare ka, to me yasa Allah ba zai jarabce ka ba? A matsayina na wanda yake ƙaunar ka, ina so na daga yau ka sa a ranka cewa ka daina aikata ayyukan alfasha. Idan ka tsarkake zuciyarka, Ubangiji zai karɓi tubanka kuma ma zai sassauta maka halin da kake ciki. Ni kuma insha Allahu ta'ala zan yi iya bakin ƙoƙarina akan al'amarinka, kuma zan taya ka da addu'a Allah ya kuɓatar da mu ma baki ɗaya. Ya fesar da hucin bakin sai ya kalle shi tare da cewa, na gode sosai da wannan shawarwari, zan yi ƙoƙari, zan yi amfani da su, kuma insha Allahu ta'ala na bar aikata abin da Allah ya haramta. Zan ci gaba da neman gafararsa, zan ci gaba da neman afuwarsa, ko da kuwa hukuncin kisa ya tabbata a kaina, to ina roƙon Allah kada ya kama ni da laifin komai. Rike hannuwansa yi sosai, ya tausaya masa, yana tausasa murya, yana kwantar masa da hankali, yana kuma ƙara masa ƙarfin gwiwa. Sai ga wani mahaukaci ya zo gurin da zabgegiyar bulala, ya fara zabga musu, yana korar su cikin tsakurin ɗakin da suke kai ka ce ma wasu tumakai ne ba 'ya'yan adam ba. To haka muka ci gaba da gurga ta rayuwarmu duniya cikin rashin walwala da sukuni, kullum cikin lissafin wa'adin da za a zauna kotu muke. Yadda na lura kamar kawu Sammani lamarin bai dame shi sosai ba, domin dai ko maganar muka idan yana gurin baya tankawa, shiru yake yi, kuma babu shi a cikin lissafin waɗanda za su halarci zaman kotu. Babana da kawu Ɗanjuma tare da Uncle Sadiq mijin Anti Hamida, domin duk da shi ake faɗi tashi akan al'amarin. Ranar Juma'a na tashi da kuzari da ƙudirin kaɗaita kaina ga Ubangiji domin albarkar ranar da burin Allah ya amsa addu'ar mu ranar Litinin idan an shiga kotu, Allah ya ba mu nasara. Cikin sanyin jiki na ɗauki buta na shiga banɗaki sakamakon jin abu yana zuba a cikin wandona. Ina dubawa na ga jini, gabana ya faɗi, na tsaya ina mamaki. To ya aka yi ya dawo mini bayan ma yau kwana na 10 da yin wankan tsarki? Jini ne yake zuba sosai don har ya mafi na yawa
to ni ma na ji jini kan har kun sa na rikice. Yayin da jini ya fito ni kuma na rikice na fara wasu tunani duka a nan wurin zan dakata a wannan littafin sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Sunana Sadiq Namiji Wan, ni nake karanta muku littafin ya za a yi. Saboda haka in mun haɗu da ku a littafi na gaba za ku ji yadda za ta kasance. Littafi na 28 wanda littafi na 27 a nan ya ƙare. Kada ku manta dai sunana Sadiq Namiji Wan, na sadaukar da labarin ga Zaliha 'yar albarka. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba.